بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nan da ake ganin mu yan uwa ne a cikin garin Daras yankin Bauchi kenan. Bayan mun fito tafiya gida tare da 'yan uwa sai muka tsinci wani tsiro. Wannan tsiron ba wani tsiro ba ne, shine tumfafiya. A ƙasar Hausa an tsoratar da mu cewa matattarar shedanu ce, amma da muka bincika sai muka ga ita wannan tumfafiyar bukulatul khatati ba wata ababa ce, matattara alkhairai ce. Na san cewa kowane ɗan adam zai so a ce wato ya ji me za mu ce akan bishiyar tumfafiya. To da farko idan ka ɗauki tumfafiya a matsayin magani ka dace. Ita tumfafiyar nan wato in baka iya haɗa ta ba, toxics ce, guba ce. Ga ta toxics ga ta anti-toxics. Guba ce kuma maganin guba, amma baiwar Allah ce. In ka duba za ka ga wani ganye a jikinta. Wannan ganyen da yake jikinta wato ana tsinkarsa. Idan aka tsinke shi iya shi ka ninka guda biyu ko uku, da za ka ɗora shi a kan huta garwashi ka dinga fifitawa ya ɗauki zafi. Duk irin ciwon gabar da ake yi ko ciwon tafin kafa, to in dai za ka dinga siracensa kana danna shi a gurin, wannan zafin za ka nemi ciwo a ainihin wannan gaɓoɓin ka rasa. Wato ina so ka gane kenan, zai iya yiwa rheumatism, zai iya yiwa arthritis, zai iya yiwa gout da sauran nau'ikan irin waɗannan cututtuka na ciwon gaba. Ya na ce a yi tsinkar ganyen kamar guda uku ko hudu, a ninka shi a ɗora shi akan wuta a dinga fifitawa. To inda ya ɗauki zafi za ka iya murza shi ka dinga dannawa a gaɓoɓin. In Allah yadda za ka samu wannan ciwo ya tafi. Akwai fure, wani farin fure gashi nan, irin wannan furen shine furen tumfafiya. Yana da yawa a wani gurin a wani lokacin, ko da yake duk gashi ma mun tsinke mun cinye shi ma gashi. To wannan furen da kake gani, to za ka iya amfani da shi ka ɗebe shi nan ka ɗebi nan, sai ka haɗa shi ka daka ka yi garinsa. To da za a dinga shan girgijin babban cokali wannan garin, kai kana sha, to da matarka tana da wani ciwo a jikinta mummuna ba za ka ɗauke shi ba. Zai baka kariya dangane da biran ɗaukar cututtuka. Haka ita ma da za ta dinga sha a nono ƙaramin cokali ko girgijin babban cokali, to insha Allahu za a samu kariya. Duk cutar da take jikin mijinta ba za ta iya ɗauka ba. Haka kuma idan ka duba akwai wani abu kamar bal ɗan tumfafiyar. Kaga wannan ɗan tumfafiyar, wato a jikinsa idan ka ɓara akwai wannan abin da ake kira barkonan tsohuwa, to cire shi ake yi. Idan aka cire shi gashi sai ka zubar da shi. Shi ma yana da amfani, amma an ka cire shi ɗan haka za ka bar shi, sai ka shanya wannan ɗan ya bushe, sai a daka garinsa. Ba a sha shi. Da za a sha shi in amai ya ƙi fitowa, to amayau ne. Kada shan ƙaramin cokali ka sha ruwa, yanzu za ka yi amai. To wannan aman da ake yi shi yasa ba ma so a sha. To in aka niƙa shi fodarsa, abin da ake shaƙarsa ake shaƙe. Akwai mummunan shaƙe, akwai kyakkyawan shaƙe. To wannan shine kyakkyawan shaƙe. Da za ka shaƙa shi a hancinka ka shaƙa shi, to duk masifar da take cikin kanka, a'a matsalar ciwon kai ne, a'a matsalar faduwa ne, a'a duk wani abin da zai iya kawo ma matsalar cikin kwakwalwa, to ka samu nasara. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa
Malam Ahmadu mai ɗaura mahaukata, wannan shi ya bani wannan lakanin, aikinsa kenan warkar da mahaukata, da abin yake warkar da mahaukata. Kenan ashe idan mutum ya samu tabuwar kwakwalwa, in dai za a dinga shaka masa, in ba za a iya ba, akwai biron nan misali a ce wannan big biro ne, ka cire shi yana da dan wani kwaroro ka zuba, in aka sawa mutum a cikin hanci sai aka busa masa shi, to in aka busa masa shi to kai tsaye a ce mutum mahaukaci ne a ɗaure aka busa masa, cikin minti 15 ku sake shi zai dawo hayyacinsa, kansa zai warware. Don haka shi kuma wannan icen da ka gan shi ana busar da shi, in aka busar da shi ko kuma a sassaki wannan gashi jikinta a sassake shi gashi, idan aka sassake shi shi kuma abin da ake yi masa zuba shi ake a garwashi ko a balli icenta, gashi icenta ana iya ɗora shi akan huta. To in dai matsala ce ta ciwon haƙori, buɗe bakinka ka dinga zuƙar hayaƙin, to da izinin Allah wannan hayaƙin da yake shiga ta hanci ta bakinka, kan wani lokaci za ka ji haƙorin nan ya daina ciwo, mutum zai bacci. Wannan bayani ne da muke yi iya gwargwado don al'umma ta amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. 08033765825 08033765825. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.